فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد بي أذري وأشركه بأمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الإخوان المسلمين. To yau ma Allah ya kawo mana lokaci da muke ci gaba da tafsirin wannan littafi na Allah a wannan masallaci mai albarka kuma wannan jiha ta mu ta Taraba State, wato Gasar Local Government a cikin garin Tudu, kuma masallacin Kofar Malam Hassan mai doya. Allah ya gafarta masa tare da malamin Malam Adam mai gari da sauran malumanmu da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu maza da mata da malumanmu maza da mata. Allah ya gafarta musu. Muku da muke raye Allah ya sa mu cika da imani. Mawadatan cikinmu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ubangiji ka ƙara musu, waɗanda ba su da shi kuma Allah ka hurme musu. To kamar da muke ci gaba da tafsirin wannan littafi na Allah mai daraja kuma Alƙur'ani. Yau muna 26 ne ga watan ɗaya ko? Watan ɗaya ne? Yau. Miladiyya Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam shekara ta 2026, wanda ya yi da shida ne ko bakwai? Yawwa, 6 ga watan bakwai ko? Yawwa, 6 ga watan takwas. Sai kuma hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447 din ko? To Allah ka datar da mu, wato watan Sha'aban kenan, wanda daga ita sai Ramadan. Allah ya sa mu ganta lafiya kuma Allah ya sa mu azurce ta lafiya. Allah ka hore mu yadda za mu. Ɗan abincin da za a cin nan, da za a sha ɗin da walwalan da za a yi na Allah ka ba mu ikuri. Ka san a cikin wata Ramadan ɗin nan sai ka ga abinci yana ba mutane wahala kuma wani lokaci. Duka jarraba ne ba. A ga wai za ka yi azumin ko ba za ka yi ba. To Allah ubangiji ka hore mana yadda za mu. To Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin wannan littafi, wanda yau za mu kama wata sura mai sabuwa dan suratul Fil. Ma'ana sura ce za ta ba mu labarin wasu 'yan iska da aka yi su ma kuma sun yi zamanin su sun tafi. Don haka yanzu duk abin da kace za ka yi wa Allah yana daidai da yi maka kamar yadda ya musu. Allah da yi wancan aiki shi ne har yanzu, su kuma yana suke babu an nike su. To shi Allah da ya nike su shi ne har yanzu shi ne mai. To Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da mana bismillah mana yaso sai ka maimaita mana bashi. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin wannan littafi nasa mai daraja Alƙur'ani. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai kai za mu fara wannan sura mai albarka, suratul Fil. Allah yake tambaya kamar tambaya ne,
ake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda an yi abun bai rayi daga baya ka haihai kuma ya tsinci wannan abubuwa ɗin da ya faru to shi ne Allah ke gaya mana alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil shin baka gani ba yadda ubangijinka ya aikata da mahaya giwa ba su abun hawa su kamar yadda za ka hau jaki ko ka hau doki kaga yadda Qur'ani ya karanto maka yace wal kaila wal bigala wal hamira sai yace litarkabu ko wazina yawanci kai shine zaka ce shi domin shine ka saba hawa kamar mu nan Najeriya daga kace mana wal kaila mun san doki wal bigala ko ba mu gama sanin sa ba wal hamira zahiri za mu ce jaki ne saboda garin ku akwai amma alfadarin nan ne ba kowa ne ma ya san shi ba amma akwai shi ba idan gidan zu ko to shi ma an ce hawa sa ake kuma an ce ya so yi kama da dai an ce ya so yi kama da dai ba san shi ba ba san shi dai wani abu mai kama da jaki mai zane zane wanda ake ce masa zebra ko yau za ka gani ni kai suka ara hawa ko kuma na ado ne za ka gansu a gidan zu ko su ba su da ma wani gurin zama na yawo ko za ka komi na su da jaki akwai da kai yaki turuwa ikon Allah to kaji su kuma giwa suke hawa bukkan daji in ji malam Bahaushe to shi ne suka hawo giwan suka zo za su kace-kacen ɗakin kaba Allah ce alam yadda alkaidahu fi tabari shin idan ka lura ka gani ubangijin naka bai sanya kulle-kullen su a cikin bata ba sun shirya komai yadda za su zo su yi kace-kace da addinin musulunci su rugurguza ɗakin kaba ne na sai Allah ya ci musu mutunci wa arsala alaihim ya aika a gare su tsayiran wasu tsuntsaye masu firo a sama ababen da ma'ana jama'a ko ku garke na tsuntsaye ba guda ɗaya ba in wannan ya zo wannan ya zo in wannan ya zo wannan ya zo bature naka da tashi sai ya hikima sai ya maka jirgin yaƙi da jirgin yaƙin nan na da ila za ka samu akwai sojoji guda 3 ko 2 a ciki suna ta lila shi ko ana kace kai ai idan aka sa soja 3 idan aka ji aka ɓaro jirgin yaƙi ne an yi asarar sojojin ko sai aka ce to bari a bar ɗaya shine mutuki shi ma idan ya ji aka ɓaro shi an yi musu asarar soja ko suka ce kai bari a bar ɗan iska da ƙarfe kawai yanzu ba matuki ma ba ko a ciki in kun harbo shi ma kuna ai mu harbo in ka je zaka ga sai na wura ka ga manna maka ka ga mutuwa kuma canje batu to koyo ne ana nan kuma wata ran kuma jirgi mara matuki na zai zama yawa ne kuma ba mu san me za a yi ba ko haka kawai za a muku mutu ne o Allah ka kashe mu da imani dan uwa mu ji tsoron Allah kaga duniyar nan idan baka ji tsoron Allah ba kai asara idan baki ji tsoron Allah ba kin yi asara to Allah ce muke mu aka turo waɗannan tsuntsaye garke ga suna tarmihim da suka zo sai suna jifan waɗannan masu giwayen da hijaratin da wasu irin duwar wasu kuma duwar wasu min sijil na yankuna mana wuta bam shi ne za a wannan jirgin ɗin idan ka gan shagarin ku hankali ku yi tashi daga ya buga shi kenan kawai shi ka sai gaba kawai Allah muna roƙonka Allah ka kare mu da kariyarka in dai kai ɗan taraba ne ko jirgin da ya a wajen hanyar kabbarin nan lokacin da aka yi wannan tashin hankali bai shi kai shara ba wai ba wannan ba akwai mutane a ciki ka dubi haukar da ita ya sama idan yin jiyo ko abin kawai duk abin da ke gurin sunansa sori nan ma akwai mutane a ciki to ya aka turo muku karfi haka kawai Allah ka samu cika da imani kuma yan uwa irin wannan darasu sukan ba za a daina kallon su ba ka dage di kawai ka rika jin tsoron Allah me Allah ce maka kai to dage kai me Allah ce miki yi dage ki me Allah ce ka bari ka dage ka tilasta wa ranka ka bari ke ma me Allah ce ki bari ki dage komin daɗin abin da yake ji in dai Allah bai so ki hakura da shi
saboda mu san inda abin zai zo mana ba. Duk waɗanda kake jin labari suna mutuwa ana masifa yana samun su a ƙasashen sunna su ma bayan Allah ne kamar kai yadda kake dina kake zaune lafiya a ƙasar ka to su ma ba haka suke da suna zaune lafiya abin yanzu same su to don haka sai mu tsaya mu bi Allah da takawa mu tsaya mu yi kokari mu karanci alƙur'ani na ko mu yi aiki da shi domin shi ne abin dogaron mu ba mu da wani abin dogaro ya wuce alƙur'ani nan in dai a littattafai ne da ake bugawa ba mu da wani littafi da alƙur'ani dan ma ka tsaya kana shakka ka ce to ni na kasa gane kansu an ce sun ce hadisan nan duka wai su yarda da su ba kai an ce ma wai suna kin annabi a ba ma kin annabi ba ma kin annabi kuma hadisin duk wanda ya zo yayi ya haɗu da wata aya daman aya ce fasara ta aka yi da larabci ba shi kenan bane aya ce aka fasara ta da larabci kuma dan kai fasara da larabci sai mun ce ba mu yadda ba in kai da Yoruba ma mun yadda in kai da yaren mun yadda in kai da yaren kunanci mun yadda kowane irin yare in dai ka fasara alqur'ani da shi haka ne sai dai in ba mu ji ba to Allah ya taimake mu Allah ya ce da ya tashi ya mai da wannan kulle-kullen su cikin bata ya je hukun tsare a kansu da garke suka zo suna jifan su da wannan duwar waɗannan yunkun wuta gashi nan kansu Allah ce fa da alahum sai Allah ya sanya su ma'ana Allah ya mai da su idan ka gan su ka asfin ma'akul kamar irin karmami da aka cinye shi nan maka misali a ce ka gama dawarka ka yi komai ko kuma bari maka misali ma da gonan wake kuma a samu irin shanu marasa ƙahon nan ko wannan ka gama rurinka ko baka gama rurin ba gonar tana bakin hanyar shanu shi ne na kafin ya iso shanu sun riga shi isa da daddare kuma ka sa ana kiwon da ba ka sani kafin su an kara kawai shanu sai su kiwace gona da safe ko sai su ce maka to wannan mutum gona ka ma kai haƙuri wallahi in gaya maka in suka shiga maka gona waken da 'ya'yansa da komai washe gari idan ka je za ka ce ma ba a yi wake abin ba an ya faru da ne ma da su kuma har yanzu Allah ya sa a shi sana haddace ni na haddace ne wani ɗan zazzaɓi ne kaɗan ba sai na yi mafarki a mafarki ba sai na ga gonan waken na waga shi nan ana ta cin waken da farka na ce kai Allah rama mu da shaidar mafarki a sai da gaske nan wani mutum sai ku rika duba kawai ina kwance sai wata yarinya ta zo ta sana hamara ce na gonan waken ka ba komai yanzu wallahi kuma yadda ka san na shafa na do sai na ji jikina ya watsake tar Allah ya kawo sauki ga bakin ciki ga sauki dama yana kwance ne ba lafiya kuma da aka faɗa na warware ka san dole zan duba wallahi da na je gonan sai ni kale ba za ka ce ma an taɓa yin wake a wurin ba to kamar haka Allah ya mai da waɗannan mutane da su kansu da giwayen nasu daga Allah ya musu wai ba sun shirya ne za su je su taɓa Allah ba za su je su taɓa wani gini ne ba na Allah amma kai saboda tsabar rashin hankali da rashin basira kai ba ma ginin ka miƙa ba kai alƙur'anin ɗin ka miƙa wai kace kai za ka yi faɗa da shi an yi ra'aya ne ka kuwa ka karo match Allah ubangiji ya tsare mu don kuwa alƙur'anin nan ya fi ƙarfin ka alƙur'anin nan ya fi ƙarfin mu ya fi ƙarfin ku ya fi ƙarfin ki in za mu tsaya mu wa Allah aiki da shi kawai mu tsaya mu Allah ubangiji taimake mu kuma ya mana jagora kan wannan karatu kuma ne sai ku ƙara tsallaka da mu gaba bismillahir rahmanir rahim li'ilafi quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. To mun kammala wannan sura mai suna suratul fil abinda muka faɗa daidai cikin sa Allah ya ba mu dada wanda kuma muka kuskure saboda karancin fahimta muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka yafe mana wannan kuskure din
kuma ka ba mu ikon gyarawa idan mun dawo domin shi alkur'ani daman abin da ya gada kenan ba kai saka iya shi duka ba sai dai kai daidai gurguranka za ka ga wani Allah ya bashi ilimi shi rubuta shi maki da ka ko baya kallo haka zai rubuta shi amma idan ya rubuta kuma ya gama idan ya bita ya kai wani ya bita idan aka ƙara kai shi gaba ko sai ce wannan masana mai da shi rubuwa a irin wannan ne kuke jefe-jefe da za kan jefe-jefe yake ai da idan ka ga Qur'ani an fitar da shi kasuwa ka ga wani gyara ka nuna kabul mun ga irin wannan a wani gari aka kawo alƙur'anai guda biyu da irin wanda ake cewa wada shine kamar wannan ko wadan Qur'ani ko bai kai wannan ya kai wannan wannan tudu ko bugun hannu amma wada akwai kuma babba wanda ba wada ba wanda sarki wani garbi ne shajin ya kama rubuta Qur'aninsa sai ya ɗauko saya sai ya kama keta shi haka ya ce zai yi wada kaji hauka ya gama komai sai ya kama tsaga shi wani zai mai da su wada su zama kala biyu wanda sarki yan waka kurka shan jinnu kun shan jinnu ko ba ka san jinnu ba kana gardin tabbi wani asiri ne idan ka sha shi za ka yi karatu ne ka sha sai kana cikin kwami sai ka ci an sha jinu ga karatun an yi ga hauka ko me ribar malafi ko kuma sai kana cikin darasu an ɗau layi mana ana tafiya daga sai ka yi wurru sai ka juya ce jiyon wani dole ku dawo da alunan arama to kawai ya za ka yi ba ka taɓa wannan suna makaranta ko ta an mun zauna da su wani jino haka yi wani sami kai walla kai kamar zai falla mun mari ba na gama tsorata ta yi da shi can sai kama hanya kawai sai kama ya yi gaba ina da mari na zai kuma ga kwami karatu to don kuwa menene amfanin da za ka je ka nemi lakanin da za ka yi karatu kuma ka samu hauka kai da ake aikin lada ai ba a gaggawa Qur'ani Allah ne yake alawa mutum kuma ka dage amma kar ku yarda da shan wani lakani wai shi lalle za a yi karatu ko kuma ka zama dan hauka ko kuma ka zama mazinaci duk akwai kar ka yarda ka tsaya kai karatu kawai domin Allah Allah ya ba mu iko to Allah ubangiji ya tsare dan haka mu kiyaye asiri da bata a ciki kar mu yarda baka yi saka yi karatun allo a ce baka samu dan wani abu kurwa ba ko zai wahala to amma karka je ka kurba tsafi kuma karka je ka kurba wani hauka kuma da zaka je ka bata karatun naka Allah ya tsare to muna tare dai da wannan sura yanzu za mu fada cikin ta da mu wuce alqur'ani shi Allah ya yarda ka karanta in kai kuskure zai yafi maka idan ka faɗa daidai ko zai baka lada kuskuren ma lada ne domin kokari zaka kokarin gyarawa kake Allah ya badilu lahu sayyi'atin hasanan to Allah yake ga mana kuma wannan sura mai suna suratul quraish suran wata kabila ka kabilan ku ba su da sura ba su da sura aka zo ko a ce suratul kanawi babu ko suratul katsina ko babu amma waɗannan qurayshawan wasu jinsi ne daga cikin larabawa to sai Allah ya kawo mana labarin su ana kamar yadda malam Yusuf zai karanta zai sake maimaita mana malam Yusuf maimaita mana ba a gajiya لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. dan uwa mu riga bibiyan karatu nan dukan inda kuka ji mun kuskure fa ka a shiru ba ka ga wannan gajerun ayoyin ba wallahi ga rubuge gaskiya ne bari ga maka duk karatu ne karatu idan ka zo waɗannan guntu kana ganin su daman wada yana da wuyan sha'ani asalin wada ma yana da wuyan sha'ani kala ubangiji taimake mu to Allah yake ba mu labarin bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama mai jin kai Allah yace li lafi quraish
saboda sabon Qurayshawa matafiya ne, 'yan kasuwa ne. Qurayshawa a Makka kamar Kanawa ne a Najeriya. Ba Kano ba, duk inda aka yi maganar kasuwanci ana sa Ba Kano. Shi ne gaba da tarihi ma aka ɗauko ma za ka ji Kanawa nan ba sa zama, 'yan kasuwa ne. Su shiga nan, su shiga nan, su shiga nan, su nemo duk wani kaya duk nisansa. Tun tafiyan kayi ma Kanawa nan za su nemo su kawo shi kuma Najeriya. Ballantana kuma yanzu da aka rabu da abin hawa. Ballantana kuma yanzu ba sai ka hau abin hawan ba. Wannan kwankekiyar wani ita za ka daddana kawai ka tura duk inda kaya yake a kawo maka. To shi ne Allah ce saboda sabon Quraysha wannan. To me ya sabon nasu ya haifar? Allah ce ila fihim sabon su rihilata shita'i wa sayf, suna tafiya ne ko suna fita ne a lokacin zafi, a lokacin sanyi wa sayf da lokacin zafi. Zafin nan sanyi nan ba wai irin na damina ba, irin kamar sanyi hunturu nan. Zafin nan da kake ji ake faɗa ba wai irin zafi na jiki ka rika haka ba, irin zafin bazara ɗin nan, ranar bazara mai kuna ɗin nan. To duka suna fita, suna nemowa, ɗan fatauci ne su. Musamman can, ta san can ana cewa a shekara guda bai wuce a musu ruwa ɗaya ko biyu ko uku ba. To kai ba ruwa nawa ake maka? Yanzu ba ka samu mutane masu ƙoƙarin lura ba, ai ba kowa zai gane a daminar ruwa nawa kai ba. Sai irin mara su ma da su masu dogon lissafi. Sai ka ji wani su ce maka daminar ta bana an yi ruwa 80 ko kuma an yi ruwa 100 da kaza ko kuma an yi ruwa kaza, wani yana nan yana lissafawa. Ka gani shi a yau wato kaji ila shi a garin da yake lissafawa. Ko kwanan nan wani kira mai zama ta kwaɗi na wasu an musu ruwa aka rama kan barka da zuwa, masha Allah ya ce an musu ruwa, yanzu haka ruwa ake musu, ita ikon Allah ke. To kaji sabon su suna fita lokacin wannan tsananin sanyi da kuma lokacin wannan zafi irin na bazara din nan, duka suna fita nema. To gashi kuma ɗakin Kaba a garin su, gashi kuma an ce a kalli ɗakin Kaba din a yi sallah, ga su ko matafiya ne. Su da ke garinsu da ɗakin Kaba na garinsu kuma sun tashi sun bar yankin nasu kwata-kwata, kuma an ce a kalli ɗakin a sallah, to ya za su sai aka ce to duk inda suka je a duniya falya abudu rabba hazal bai. Saboda haka idan tafiyar ta kama su sai su bauta ubangijin wannan ɗakin, ba ɗakin ake bauta ba, ubangijin wannan ɗakin. Shi yasa kaga hankalin mu kwance idan mun tashi gina masallaci sai mu seta shi kawai kalli gaba. In ma ya seta ɗakin ne, in ma bai seta ba da mu ne mun yi yaƙinin ya seta gabar. Koko ne, idan mun tashi sallah hankalin mu kwance, idan mun yi alwala matuƙan muna cikin hayyacin mu, ba ma cikin tashin hankali ko kuma rashin lafiya, to za mu kalli gaba ɗin ne mu sallah. Amma idan ana cikin wani hali ko tafiya ko rashin lafiya ko kuma wani hali da aka shiga, nan ka fa aina ma tuwallu fa samu waje guda, duk inda kuka juya can ma yadda Allah ne, ko ta ina kai sallah. In mota ce take dungurawa da ku aka ki tsayawa a yi sallah, ko kuma in an tsaya sallah din akwai matsala, kamar inda ake dajin da ake kora mutane a ajiye mota a bakin hanya, ko kuma a kora ku kamar za ku je warka din nan, kai sai ka tsaya yin sallah daidai. Sallah ai da kaji direba ta birki yaya maganar sallah azhar ta yi, ai a mota kawai ba in kiftu faridalan kawai, saboda kuna tsoron kada ku zo kun tada sauru sai a ce yawwa ku idan mutu ai ba a dikan hada ba a iya ku idar kawai mutu ku idar ga bindigogi an tsatsaya a kan wani kawai labi zai karatu sallah ba mana karatu sallah ai ba abin da zai nazarta banda halin da zai shiga. Shi sa Allah ce in kuna cikin tsoro ku yi ta kawai, ko da kafa ko kuna gudu ko kuna tafiya a hankali ko akan abun hawa kowane iri ku yi sallah. Allah ya yarda da wannan. To amma matukan fa'in dai fa idan da ma'anar tufa baki musalla, idan dai har kun kun samu natsuwa ku
ku tsaye da sallah ku yi alwala ko mu ku zo ku dubi gabas kamar mu a nan kenan Afirka ko mukan dubi yawanci Afirka ma gabar ake kallo ko ne yawwa duk Afirka ce yawanci Afirka nan duk gabar muke kallon musana to shine Allah yake gaya mana yace to wal ya'budu rabb hadal bayt duk inda suka je su bauta wa ubangijin wannan daki shine Allah akwai inda zaka je ba Allah amma akwai inda zaka je ba dakin Kaaba yanzu Najeriya akwai dakin Kaaba ne to duk haukan kuma an kuka ce bari ku yi dakin Kaaba ma kokarin musa ku za a yi Allah yake cewa shi wannan ubangijin wannan daki ga aikin da yi wa mutanen Quraysh allazi at'amahum min ju'in shine ya ciyar da su daga yunwa ba su da yunwa ma a kowanzu alhalawan muna ji suna taɗi kuma da wuya ka ji ya yi taɗin ɗan ce ƙarya ne saboda akwai abu wallahi kazan nan haka za ka ga kaza a moto an kawo ana rabawa sabil ko kana da ƙarya suke wallahi da gaske ne akwai abu Allah ya keɓance su ya tsare su daga matsala irin ta yunwa ya ce baya ga haka ba yunwa a ƙasar wa amanahum min qaw ya amintar da su kuma daga jin tsoron wani abu ba sa tunanin wani jirgi mara matuƙi ya zo musu kaca-kaca ba sa tunanin wani shegi ya kawo musu hari ba sa tunanin komi sai ibada ya ka gana zuwa garin nan ya ka gana zuwa ya ka kwanciyar hankali a gurin Allah ubangiji taimake mu Allah ka agaza mana da agajinka kuma ka san ni wannan garin Allah ya musu daraja kuma ka lura ba a musu ba wannan tana ka ce manoma ne ku ne za ku noma din anan ba na kwata-kwata ba a musu ruwa ko kuma ba a musu ruwa kamar irin namu ruwan da ake musu yadda ake faɗa ba na irin na shuka ba kamar damina a ce to an yi ruwa ku yi mazafa a tafi sassabe ba irin nan ba su ne su karanta su ɗin idan su karanta su ga an ci ana saka su ka gani amma irin namu na su yi noma su ba noman su ba suke yawanci ba ku ne za ku noma sai Allah ya tilasta ku tun roƙon annabi Ibrahim sai kun zaɓi abin da ba za a ci a ƙasar taku ba sai a kai ƙasa mai tsarki dole kuma ku kai idan kun kai idan a can za a sai da shi 1,000 za su siye shi ko 1,500 ɗin su sai kuma su sayar ɗan ƙasar nan 500 ya ƙwarai kuwa ba irin naka ba a je a soma shi 40,000 a zuwa cikin za a ba ku nan 85,000 ko 100,000 ɗari ko kar ka samu ɓaro ba malam Suleiman mai kifi ce 40,000 za a siyo ta a zo a sayar muku 100 ko kai kai wannan gwamnati Allah ya ƙara mata nishadi Allah ya ƙara mata nisan kwana ka duba fa kayan nan kar Allah saka da alkai kuma in ka karba 80,000 din ko 100 in ka karba sai ka zo ka sai da 35 ai so ko wai kuma kana ta cewa ana taimakon ka to su suka sai kayan karya shi suke yan kasan su ce aiki su ne gaskiya kuma billahi da muna da wannan kudin da za a mana haka wallahi muna da shi billahi da muna da shi muna da shi Allah muna roƙon ka ya Allah da alƙur'anin nan ya Allah muna tawassuli da alƙur'anin nan ya Allah waɗannan da suke mulkan mu ya Allah Allah ka sanya musu tunani a cikin zuciyarsu Allah muna roƙon ka ya Allah ya Allah ya Allah ka sanya su zama masu tausayin mu a ƙasashen nan ya Allah ubangiji in ko ba masu tausayin mu bane ya Allah ka tayar da masu tausayin 'yan ƙasar wannan duke muna roƙon ka ya Allah kar ka dora mana waɗanda za su bar dukiyar ɗin kiyama ta wargaza ta ya Allah tun aka muku tattalin ma kiyama ta zuwa ka za ta waɗa kayan gara a ba ku ci ku yi dam lillahi na duk ba Allah kana zamani wani a ce baya ibada kana zamani fatara baya ciki ne wallahi ba ka kokarin zuwa makaranta ana so ka akwai fatara ba ciki sosai amma ga shago muka bai mun gani in ga motun hawa ga nan fasinja ga menene kana walwala ka san ma lokacin da zaka tafi karatu
taimake mu ina ce asarar awa ɗaya idan kai sai ka kamar baka taɓa neman kuɗi ba sai lissafi ga muna yanzu muna ta jiran sola je ka tsaya kai ta tsayuwa in ka koma ka ga kuma na ce bane da gyara a ƙasa Najeriya Allah ka ba mu na gari ka ba mu wasu taimaka mana ya Allah ka kawo mana jagorori na gari a wannan ƙasa da alƙur'ani nan muke wannan tawassali muna roƙonka Allah waɗanda suke kai kuma Allah ka sanya musu tausayi cikin zukatansu kar ka tsaya faɗa da mai mulki idan ka ce za ka yi faɗa da mai mulki karewa za ka yi domin shi Allah ne ya ɗauko mulkin daga cikin nasa ya ce yi kai kuma sai ka zo ka ce to wallahi bai isa yi ba za mu ga mai mutuwa a cikin ku to Allah ubangiji ya tsare malam sun ƙara nan mu gaba kaɗan mu tsaya بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. gaskiya jama'a su Allah ya biya to yanzu mun kammala wannan sura mai suna suratul shita'i ko haka ne ko suratul quraish ko suratul shita'i a can makaranta a suratul shita'i karatu da tsaye kuma suratul quraish ko to yanzu kuma za mu tsallaka zuwa ga suratul ma'un abinda za mu faɗi daidai Allah ya ba mu lada wanda za mu yi kuskure Allah ya fi mana wancan ma wanda muka faɗi daidai Allah ya biya mu wanda muka kuskure Allah ya fi mana Allah yake gaya mana yace bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama mai jin kai yace ara aital ladhi yukazzibu bid-din ana tambaya ne tun zamanin annabi shin ya rasulullahi ko kai mai karatu yanzu Allah ya gwada maka wanda yake karyatawa da ranar sakamako in dai baka san shi gobe alqur'ani zaka gan shi dana to idan baka gan shi ba mai karyatawa da ranar sakamako fa zalika alladhi yad'ul yatim wancan da ka gani mai karyatawa da ranar sakamako na shi ne wanda yake tun kuɗi maraya a kan haƙinsa. Gaskiya. Babba ka kiyaye dukiyar ɗanka. Ka kiyaye dukiyar ɗanka. In dai an ce maka wannan an mutu an bar maka shi, dage ka tattala masa abin da uban sai mutu ya bari. Kar ka yadda uban ɗin ya bar tirka. Sai ka zaka tun da yara ne. Gara a bar musu gambayun nan saboda ci gaba zan ɗauki tirkan in tafi da su roƙonta za ka zama roƙo ba billahi da za ka zama inan ne wallahi a wajen Allah kar ka musanya musu mummuna da mai kyau wala ta tabbatar da nisa da ɗaya kar ku ɗauki mummuna kuna canza shi da mai kyau kun in ma ta kama canji tuto a musu canji mana a musu canjin kasuwa in wa idan dukiyar maraya ya hau kanka a matsayinka na iri na mai ƙaramin ƙarfi don Allah da je ka sai fegi ka je ka kafa bikon a gurin duk damina in ta zo ka je ka shuka rama ko ba za ka nome ta ba saboda gudun matsiyata ka san ana sace fegi ba wanda zai baka ana sace fegi ba ana sacewa wallahi daga da abdullahi da zai barawo fili ne to ina ya tafi da shi ginawa yi ku ta shari'a to kai uban me yasa kana gani har ka bar shi ya kai fila ne na da kuɗi haka za ce maka wallahi kana ji kana gani wai an nuna maka ba ka zagaye fila amma an haika ya ka ga da rama a cikiya
an sai kana kusa koya kuwa ka killace musu kayan akwai lokacin da insha Allah za a samu ci gaba amma kana talaka ilina ka ce to bari ƙara shago a za ka cinye shi tas baka sani ba sai ka zo kana raba ido kuma don haka mu yi ƙoƙari abinda muka san wannan dukiyar ɗin za a samu ci gaba a kayi a tattale ta domin Allah ba mu iko yi don haka mai cin dukiyar maraya Allah ya ce shi ne mai ƙaryatawa da ranar kiyama ya ce wala ya hudu kuma shi halinsa baya kwaɗaitarwa alaƙa amil miskin akan ciyar da masu ƙananan ƙarfi shi sa addu'ar da muka yi kenan ya ku yan majalisu na kusa da na nesa ya ku na kusa da gwamnoni ya ku na kusa da shugaban ƙasa billahi azimu Allah ya haɗa ku da babban aiki idan kuka yi wasa ba ka ga na kusa kusa nan ba to billahi alladhi sai sun riga shugaban shiga wuta ka bi tarihin malaku ka gani su wa suka duba fir'auna ne malaku ne ai an banza shi suna nan karkai da ka zama irinsu ku rika kwadaitarwa a matsayin ku na manya wadda Allah ya ajiye ku kusa da na tsoro sai ku rika ba su shawara kai abu kaza nan fa ya kamata a yi ya kamata yi sai a rubuta a takarda a ajiye a gaba ya ka gani kai ya ka gani an aka yi rinjaye fa kawai daga ya ɗauki abu ya buga ka wallahi sai an yi kuma sannan ya bijiro da abu da ya dace ya ce a yi ɗin sai an shi ma bai sai ba wasu ya kai shawara ya kuka gani idan kun ga ba za a yi wannan abu ba shi kenan haka za a bari amma kun ga abu mai kyau ne aka ba shi dama a yi daga ya ɗauko abu ya kwaf ko saboda dama da Allah ya ba shi ba kuma wallahi sai kaga an yi abu dan uwa idan Allah ya ɗauke ku ya baka matsayi kana kusa da na gaba rika ba shi shawarwari masu kyau da haka ake yaba wa Abubakar Gumi Allah ya ji kansa shi baya ba da mummunan shawara duk shawarwarin da mutumin nan ya bada idan aka gino akai zaka ga kuma an samu ci gaba to yan uwa mu zama wata wasau bil haqqi ko wata wasau bis sabr haka ne duka mu rika yin wasiya da gaskiya wa mutane muna gaya musu magana da ya dace kar Allah ya dauke kai ka kusa da shugaba kai ta nuna masa munafurci ba kyau Allah yake gaya mana yace ba sa kwadaitarwa akan ciyar da miskinai kwata kawai wailun to wannan azaba ya tabbata gawa lil kafirina wannan karatun sai sha bamba yace lil musalli ga masu yin sallah wannan aya na ta waje an data tuci wallahi wasu ne ma da yayi karatu sosai yace to me za ka yi daɗi na musulunci gashi a littafin nasu ma yace Allah yace fawailul lil musallin bunin azaba ya tabbata ga masu sallah sai ya wasu mu da ya ƙara gaba mana ai ya san gaban ai bunin azaba ya tabbata to me na kashin sha'awar sallah dan kwa ba sani su ko ba su sani ba na rantsi da Allah wallahi tashin hankalin mutane a ƙasarsu tashin hankalin mutane a mazauninsu tashin hankalin mutane a inda suka wakana ba abin da ya kai mai malam ko ina gaya maka ba da na musulman din da na kiristan din duk gaba daya billahi da zai kaga an shiga tashin hankali abin da ya fara tono shi masu wa'azi ne ka zo ka tara al'umma ba ka gaya musu abin da Allah ya faɗa kana gaya musu tsoronka su kuma suna sauraron ka sun yadda da kai ai shi sa Allah ya ce in kana neman tsinanne mai cin wuta ya sa malai
wallahi mai ɓoye gaskiya ba duk abin da ya samu a duniya ya ce wallahi wuta ne. Don haka malamai ku yi hattara, muka almajirai ne amma wallahi ku yi hattara, ku yi hattara, kar ku zo ku gaya wa mutane ƙarya so ranku. Masu sauraro nan suna saurara ne su ji abin da za ku faɗa, in sun ji abin da za ku faɗa nan ɗoruwa za su yi a kai su ko su taɓasa. Haka kuma masu bishara da masallacin ɗin da cocin, kowa idan zai yi abu ya faɗi abin da littafinsa ya faɗa. Na rantsi da Allah in dai za a yi haka wallahi za a zauna lafiya. Kana tsammani a cikin baibul din akwai tashin hankali? Yanzu baibul zai karanta da kai ka je ka kashe ɗan uwanka? Baibul zai karanta da kai ka cuci ɗan uwanka? Baibul zai karanta da kai ka ci amanar matanka? Baibul zai karanta da kai ki ci amanar mijinki? Wallahi babu. Haka alqur'ani ma gashi nan dana kai na taba zama a bakin wani coci a Nasarawa a Kaduna, ina ji malami ne yana cewa to ya ja ayar to ba zan iya jarta ba, ya ce ka so mutum kaman kanka, ka so mutum kaman kanka. Wai ma'ana yadda kake so ka, yanzu kana son masifa same ka, to ya za ka so samu dan uwanka. Kana so ka shiga wahala, ya za ka so dan uwanka shiga wahala, to ma'anar sa kake. To alqur'ani din ya nuna ka so kanka kake wani, wa qulu lin nas husna. Allah kai ga mu ga mutane ki kyawun magana. Dan haka billahi ladi da mai bishara da malami mai wa'azi a masallaci ko a kasuwa, in dai zaka ga wa mutane son ranka, to ka tattara ka shirya, wallahi wuta za ka shiga. Gaskiya ne. Kuma ka zalunci waɗanda suke tare da kai, kuma in Allah ya yarda wallahi Allah zai gana da su, tunda ba son ransu bane. Dan haka sai mai hatara, kar ka ga ka zo ka zauna ka rike sifika kana masha Allah la quwwata illa billah alhamdulillah, kana ga abun gwanin tare ko, to wallahi ka saki yanzu zaka tafuta. Haka kai ma kar a baka bishara a coci ka bai da shi wajen neman tuwo, ka gaya wa mutane gaskiya kawai abin da littafin su ya faɗa, ka gaya musu su je su yi aiki. Kuma wannan abincin da kake kwaɗayi din in ka faɗi gaskiya Allah zai baka. Haka kai ma musulmin wannan abu da kake kwaɗayin ka ci din dalilin wa'azin naka, idan ka faɗi gaskiya za ka samu. Na ba mu yi ko faɗin gaskiya duka biyu. Allah ya ce ka ji dai waɗannan mutane ba sa kwaɗaitarwa akan ciyar da miskine, kuma bonan azaba ya tabbata ga masu sallah. Kamar yadda muka faɗa, ka ji da kunnen ka gagaban su wasu irin masu sallah. Allazina hum, waɗanda su an salatihim, dangane da sallolin nasu, sahuna, suna raukana, suna mai da ita kayan banza, suna mai da ita ba a baci mai ma'ana ba a kansu, suna wulaƙanta ta da suka ga dama. Idan ya yi azahar ba zai la'asar ba, ko kuma ya ɗauki azahar ya ɗauki la'asar sai ya maka su ƙwarya ɗaya, kasan dole ne zai fita. Azahar da la'asar ka maka su ƙwarya ɗaya, kuma ka ce su zauna tare, ba su zauna ba mana, saboda ba lokacin su ɗaya bane yi. A ɗauko magariba, a ɗauko isha, sai an kuskure asuba sai a samu a yi su. An ce isha lokacin da mai tsawo ne. Mai tsawo ne, aka ce. Mai tsawo, sai bayan alfiji sai a haɗa magariba da isha, saboda kai matafiyi ne. Allahu akbar, Allah sauke lafiya, sannan matafiyi. Kai ta tafiya ko sai ka je kuma sai ka dawo. Ba shi ne muke na malaji. Ai ya kamata tun da ne har ka tafi ka yin sallah, to ya kamata ka tafi kawai. To ina ce kana tafiya wannan hanyar da ka bi nan kuma za ka yi kokari ka dawo, wai kana so ka koma inda ka baro. Baka ga shi mai ɗawainiya ba ya faru. Ɗawainiya ba ake ta yi a duniya nan. Ka tafi, kai ta kure wuta. Kai tafiya ne a gaban mu, ni ko yanzu a faɗi ban nake so da ni. Ko to na ji ka je a faɗi ban, da ka je a faɗi ban kuma duk hankalinka ya tashi, kai balonin Kano kake so. Haka fa za a yi ta yi. Haka za a yi ta yi har kwana ya ƙari. Alhakumar ta kaso, hatta zurtumul maƙabir. Kaji,
kuna ta ɗawainiya. To don ma wallahi mu ji tsoron Allah, mu tsaya lokacin ibada mu tsaya mu yi ibada. To kaji dai barin azaba ya tabbata ga masu sallah su waye waɗanda suke rabkana akan sallolinsu, ba sa kula da su, ba su kima. Allah ya ce alladhina yuraqun, kuma su ne waɗanda suke riya a al'amuransu. Sallan ma in za a yi ne kawai dan ana tare da mutane, amma idan shi ɗaya ne ba ruwansa. Wa yamnaquna al-ma'un, kuma suna hana mutane daga aikata alkhairi su ba ai daga sun ga za ka yi aiki alkhairi a ba daji mutane in ka biye musu ba za ka iya musu ba ka iya musu ba sai Allah ka bar mutum da Allahnsa. Shi sa kuka ce in ka ga mutum a rana da biya yi ka ƙara sai ka banka masa wuta ya ci gaba da ko ba kuma ba hausa ni dan ba ba haushi bane dan ruwan ai haka ka ba ka ɗebi yayi ka ji ko maimakon ka taimake shi ba wai in ka kawo shi ina wai shi zai mai da ya shi zai mai da kai rana ko mutane suka ɗauki wannan fasara ko suka ɗauke shi mun uwa to ai idan ka ga gemu dan uwanka ya kama ba kokarin kashi nasa ba za ka yi bar shege ya haraka zai shafa na kan ruwa saboda ka tsira ko amma ban ka shiga cikin dukkan hausar akwai abin da suke nufi to dan uwa duk lokacin da ka ga dan uwanka cikin wani hali in kana da dama ke masa masa kawai idan Allah saka ce mai kibubu damun ba haka kai niyya ba nan ma don maka darasi kar mu rika fasara mutane kowa azalimi, kar mu rika ɗaukar kowa mahaɗinci, kar mu rika ɗaukar kowa mutumin kirki kuma. A wa kana baina zalika qawama. Ba wai idan da ka ga mutum da buru ka ga daga ganin sa billahi da jiki da dan boko haram ba ka ga irin tafiya sa ina ruwanka. Ka bari mana idan ka sauke shi in ka ga ya boko haramun din sai ka nemi tsari da Allah. Ina suka fito kai wannan ba wani aiki da za su yi munafurci ne kawai yan leƙen asiri ne na ruwanka dan uwa kai dai dauki abu zuciya daya kuma ka roki Allah Allah ya raba ka da sharrin masharata. Me yasa Allah ya turo mana qul a'udhu bi rabbin nas ko malikin nas ilahin nas min sharril waswasil kan nas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Ka nemi tsari kawai a wajen Allah. Allah tsare ka, Allah kuma ya tsare mu baki daya. Ina ga za mu dakata ana saboda dama mun ce karatu sura uku za mu riga. Ina ga na ƙarshe ne zai dubu ko kamar yadda ake karatu ko a ko na ƙara a lafiya ya gani to shi ke wani mu tashi wani masu imani to shi ke nan ba da ta da mu gurin Allah ta da mu gurin ya Allah muna roƙonka abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada da muka kuskure kuma Allah ka yafe mana ya Allah ubangiji muna roƙonka Allah ubangiji ka turo mana dukiya mai yawa mai albarka motocin hawan nan Allah hore mana su baburan nan ya Allah hore mana su gidajen nan manya ya Allah ubangiji hore mana su sutura manya masu tsada ya Allah ka hore mana su kuma sannan mala Adamu daga Babari ya ce yana turo saƙon gaisuwa kowa da kowa ya gode masa Allah kuma saka wa kowa da alkhairi wannan karatu da muka je na Babari kuma mu ma muna cewa mun gode domin mun ga tarba ko har aka tashi karatu ba wani matsala to Allah ubangiji muna roƙonka wannan aure da aka yi kuma Allah ka albarkace shi mu ma ko mun tashi samun auren Allah ka ba mu ikon yin walima mu rika walima yan uwa maimakon fatin na rika walima auren kayi walima ma ya aka kare in jarawa ya shiga ballantana ka ka daka ganga kai ha bar ganin soyayyen da ake a wajen nan ta ciki dangar ne billahi da kamar farsan goro ne mana za ka gan shi mulmul sai ka je ka ɓare sai ka ga wata kafara ta tana kwance tana ta tila a ciki matan nan sai haƙuri to tun da ne ba mu san gaibu ba in ka samu auren ira a maka walima a ci gaba da roƙon Allah ya albarkaci auren ka san ko da wanda zai zo zauna ba a ce Allah ya yi aure albarka da wanda kuma bayan an cashi kawo ashar ya buga ya ce wannan aure Allah ba da zama lafiya ba iri ɗaya bane ba iri ɗaya bane mana ba iri ɗaya bane amma bakin ne iri ɗaya amma addu'a fa ba iri ɗaya bane
Allah ubangiji ce bakin ma ba iri dai ba ba iri ne bakin da ke ashar ba shi ke karatu ba an samu wannan karatu wannan karatu wannan ashar to Allah ubangiji ya raba mu da mai ashar Allah kuma ya sanya bakunan mu nan masu faɗan alkai to alhamdulillah mana sai ai mana addu'a na mana Suleiman Bikibi